ciki ta zo baki fitar da wuya zane sabazarce mai jimini aiwatan wata rana inda rabu hasada ta yi ya ga maganar ciki ta zo baki fitar nazari ko ne sabazarce mai jimini aiwatan wata rana inda rabu hasada ta gice tun da batun ciki ya zo baki na san za a gane kwatantan batun magana sai ku bar wasu da kowa zai karu da zancen idan tafiya ce sai an nemi fatake suke nasarar can wannan zancen ai bani na faɗa ba magana jari ce kasan tushe wajen furtawa mai tarbiya in ka kalle shi akan fuskar sa kana ganewa kallon banza bakar magana kuma wanda aka yi wa yana ganewa shi nazari ka sani baiwa ne mai waka na yiwu haskawa MD Ismail ne sunana ni mai waka ne tun nisa na dare ai gari zai waye mu gaya wa mutane ni dai sanadin waka yau kun gani na zaga birane na saka rigar waka ga ta jikina domin sana'a ce tafi mai waka ku saya ku ji zance na ga inuwa ya zaye in zauna rana kun gani waka ta canzan sunana san mutum a san sana'ar sa kun gani aikarin magana ce mai haƙuri ai zai ishe kairi ilimi jari waka ni a guri na hujja ce ta zamo alkairi ranar wanka ba a ɓoye cibi na zarce guri kowa ina ni zanayi alfahari waka sana'a ce sani nake yin kiyata waka dai ta ce sana'ata bana roko bana sata Allah ya min baiwa gata saurara sannan a fahimta mun rike Allah ba ma shirka tabbas waka ce mana gata komai sai mun tantance ne sunana waka ce ta zamo sana'ata na gode Allah sarki domin kwashi ya bambaiwata da na fito an rude ana kiran ga mai waka can Halifa IS yaran IS ba shakka na yi dace gatanan ku an ji farkon shirin tatsuniya wanda za ya yi shanya shi ake yi wa tallan igiya shi wani gun maka idan harshe ke bulaliya tun da dai mun fara za mu je sai ku duba hainiya duba irin nasara ta wahainiya babban jari na gaskiya na rike hujjata duniya labari girmama manya ne ɗabi'ata kuma bana reni bana yin hali na mugunta alamin sautin wa gani ne ke yin zance
ba tun da waka yau na sun sunana. Sanda na zo harkar waka wasu sun ce ba zan yi amo ba, ga sha yanzu ana jin waƙoƙina hikimar baka zance. Ai magana jari ce ni ma na zo zan dan yi kwatance, inda raro na ruwan sama in ya sako wannan ni'ima ce. Ayi riri sama shilla ya iya lilo, waka sana'a ce mai fasara kuma nai wasan Hausa Yusuf Zamani. Sunana Eskalifan waka, jama'a da suke ta kirana, ko ku ce auta a cikin su mawaka. In kun gane nufina komai in za mu fitar daga baki sai mun tattauna, har waɗansu idan sun ji su ta shauki haka din nasara ce. Ga maganar ciki ta zo baki fita